Umar yanzu haka zaka mun ka rasa ranar da zaka ce mun ka fasa sai ana gobe ɗaurin aure? A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya fidda lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunkurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka, kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi kokarin cika ne, sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta hura a kanka. Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa waye ga kuma menene mafarin samun sa, waye ga kuma menene mafarin karshen sa. Samu da rashi. Rukayya, jiya kin sa ni gudu a gaban nan. Ba kyau wulakanta al'ada. Ba wulakanta ka ne ba. Abin da tema yata suna yara tabbas ai Ahmad ba zai taba auren Rukayya ba matakai ina raye. Tsab zan dauki fansa. Samu da rashi. A lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta. Sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta inda ta daga sawunta, a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi. Rukayya lafiya? Mutum yana da kwane? Da kwane. To ni dai ban dora wa Ahmad tallan gyada ba. Uwarsa ma bata dora mai ba. Kin san a baya na yi alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma sa a cikin rai ko da zan rasa rayuwata ba zan rabu da ke ba. Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare a tashar mai suna Mardishi Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa da zarar mun fara sakin shirin sai zo muku kai tsaye. Abokina ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki. Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta dasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can? Ai wannan yariya da kake gani duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi akan ta to ɗayan biyu ko uku ko ya rasa rayuwa ta yi ko wani abu ya faru da shi ko kuma a neme shi ya ɓata. Ita wannan din? Samu da rashi.